kashe kowa duk wanda ya shige muku gaba ku tarwata kowa dan kada ku bar hankalin kowa ya kwanta har sai kun ga kan abun bautar mu a hannunku ku shirya domin sheke kwarkwata idan ku Ya masoyina ina mai sanar da kai cewa bazan iya zama a cikin ka ba har ka je ka gurbin boka su ba daga kamfanin SM International Nigeria Limited Gagara gasa shiri ne dogon zango kai ku sani bana shi ke make ka me kake gaya min haka ne kada tsafin ka ya gaya ma ƙarya da abin da ba shi kenan ba ka dora na ka abin da bazan amince Winky safari da daga darajar ka. Abun bauta! Safari! Dakta Sadiliani, kai dai hakika an yi asarar barde. Wanda kullum maganar sa bata wuce tumbin sa rabu da shi gagara gasa kada ku manta wannan shiri zake zuwa muku a duk ranar juma'a a sabuwar shekarar 2021 baza garzaya ka danna subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin shirin yake zuwa maka da zarar an fara dorawa Ya ka wannan saurayi me na maka ka kawo ni nan? Ya ke gimbiya la guisa. Ni ne boka sarka da dan shaddadu. Na kawo ki nan wajen ne saboda cikar burina da kuma na mahaifina. Gagara gasa shiri mai dogon zango. Umar nan Shafiwa Ali Mailantarki.